on the mix. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana, gani na zo na yabonka dan kai ne abin yabona. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana, gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana, gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Bismillahi Allah sunanka na sa a farkon yabona, ka bai ilhama in tsara yaburin shugabana. Sayyidil anbiya Muhammadu mahi annabina. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana, gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Rabbi karo salati a gurin ɗaha abban zara, salatinka Allah lunka shi gurin sayyidil wara. Annabi babban masoyina ɗaha abban nana. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana, gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Ar-Rahmanu Ar-Rahimu kai ne mai biyan bukatuna, ka ƙara mini baiwa in ta yabon sanurul hudana. Ya ra'ufun kalamun ce me in ta yabon gwanina. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana, gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Na gaida tsahira maƙahura babbar 'yar annabina, ina son ki bintu rasulu sayyada 'yar masoyina. Ki mun lamuni in ta yabon nurul huda masoyina. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana, gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Alai sahabihi sa shurafa Allah Ubangijina, sannan da auliya masoya Mahamudu shugabana. Su ne fa dukkan waliyai waɗanda ke son shugabana. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana, Gani na zo ne yabonka dan kai ne abin yabona. Da shugaba Sharif Rabi'u Gwarzo ɗagun Usmana, sannan da Shak Kabiru Yari sannu shugabana. Allah ya ƙara dafa ma domin al'amin annabina. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana, gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Labbaika ya amintacce a wurin Rabbi sarki Allah, ka an shi abin da zama annabi ya Habibullah. Ya hayya kai nake so annabi sayyidi shugabana. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana, gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Duk wanda ya riƙi manzon Allah san baya shan fama. Idan ka riƙe manzon Allah to ka ƙuri nima. Riƙe Allah da manzo shine magani 'yan uwana. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana, gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana, gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. na baka zuciyata khairu khalqin lahi kayirata. Ruhi na da jasadi na duk na baka mai nagarta.
ya Rasulullahi ɗan Abdallah da agun Amina. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana. Gani na zo ne yabonka dan kai ne abin yabona. Ya ainul muradi Husaina labbu ce ke yabonka, ka so na ganka dan girman Allah dan matsayin naka, matsayin da Allah ya baka ya Habibu abin yabona. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana. Gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Ya Muhammadu Rasulullahi gani na zo a gabanka, roƙon da nake maka kasa in zamto madihinka, ka so in tayin abin da kake so da shugabana. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana. Gani na zo ne yabonka dan kai ne abin yabona. Gani ni Hassana yar mama na zo ina yabonka, sayyidil mursalina ka so ni na rinka yin beginka, ni na yi babban dace in na ganka shugabana. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana. Gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Almahi kai nake so da ba zan ki yabonka ba, dan yabonka babban dace ne Muhammadu shugaba. Ni kai nake so da ya shugabana. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana. Gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Ni sayyidil anbiya'i nake so shugaba na gari ne, duk duniya ba abin da nake so banda shi munzali ne. Ina son ka da babban shugabana. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana. Gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Mu mun riƙe manzo bigin sama ba za mu bari ba. Ya Allah ka sanya a cikin begen samu yi suna. A san mu da manzo muku tari da haja gabana. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana. Gani na zo na yabonka dan kai ne abun yabona. Sayyidil mursalina labbaika Muhammadu shugabana. Gani na zo ne yabonka dan kai ne abin yabona.